kashe kairi da na yi hasashe. Alƙawarin Allah bai tashi komai da ɗewa, inda rabo za a yi mana toshi. Mai tafiyar da na gagar nishi kamar da wasa, zauna inda buƙatar sharhi. Bani da burin in ɗau bashi, hakan ta sanya ban juya wa kare mai haushi. Kowa na nema da gumin shi, ya zanyi roƙo rabbi ka sani ana wata farkin da zan yi dace. Zan yi shirin fim in yi waka, ba na tunanin ko na ɗanɗarawa na zalaka. Gani cikin ku kamar jariri, ba ni da zance balle in taɓa wani a waka. Burina in samu sukuni, ba na tunanin ko na buwa na mukulla alaka. Ba ni gawa da mutum mai shirka, Allah na roga shi na rike shi zai mini tsani ayo kwatance. Ta zaman alaba kuma samu, ina jiran can na babu ta farkin samu. Ga kwanan ƙoshi ga yunwa, in ka yi zancen masu fura da kuɗi suka damu. Ga ai ta biyar mu da ɗan sharri kamar ɓarayi, duk da muna da haska garinmu. Allah kai ka zamo gatanmu, ga masu kushe ku yi ta abin ku bar mu da namu mu yi ƙawance. Allah mai yin yadda ya tsara kamar da wasa, ga ɗan mama a harkar waka. Allah duka abin da kamun na gode, sarki makagi ƙara tsanai na a wannan harka. Duka abin da ya gagari bawa, kai ke iya mai rabu ka yarda da tamu mu bika. Allah tsarkake duk neman mu dan ɗan amina, zuwa annabi shine jigo abin kwatance.